So amma ka fahimci cewar ka ɗauke shi business. Me business yana da mahimmanci, ka ɗauke shi da mahimmanci. Yanda za ka je ka buɗe shagonka, ka tashi ka je ka buɗe shagonka, haka za ka ɗauka idan ka zo ka hau kan kwamfuta ko kan wayarka ka buɗe wannan chat ɗin, za ka yi trading ɗinka ka samu kuɗi ne, ba wai ka ɓata kanka lokaci ba. So shi yasa muke yin wannan strategy, saboda me shi strategy nan ba ɓata lokaci. Yawwa ba ɓata lokaci, za ka yi abin da ya kawo ka yi ka fita. Yawwa riba da Allah ya baka ka tafi da ita. To so abin da muke kenan. So yau za mu yi introduction na price action. Mutane da yawa ba san, sun ji ana price action me ake nufi da price action. Mutane da yawa ba su sani ba. Akwai masu rubutu akan sikirin da Allah su daina, bari in goge. Mutane da yawa ba su san me price action ba. So idan muka ce price action ba wani abu ba ne, kawai ka duba yanayin yaya market ya wannan candlestick ɗin yake tafiya. Za mu zo mu magana candlestick ɗin nan ɗaya bayan ɗaya. Yau muna introduction na price action ne kawai. Za mu zo mu magana yaya formation ma na candlestick ɗin yake, ya formation. Amma in aka ce price action ya kamata ka yi tunanin me ake nufi da price action. So abin da ake nufi da price action shine ka san yanayin me kasuwa, me zai faru a kasuwa, me zai faru a kasuwa, wanne abubuwa ne suke sa abu ya faru a kasuwa, kasuwa ta juya ko ta gaba ko ta baya. Shine kawai price action. Shine kawai price action. Yawwa ɗaliban da muka ɗan yi karatuttuka da su sun sani mun yi wannan karatun. So kawai price action shine kamar nan gurin, ba za ku sani nan gaba. Kamar nan gurin zan yi kiransa price action a nan. Yawwa kamar nan engulfing zan iya kiransa price action. Kamar 1 2 3 wannan red candle ɗin zan iya kiransa price action. Saboda me zai bani hint me zan yi. 1 2 3 wannan green candle guda uku zan iya kiransa price action. Saboda me zai bani hint me zan yi. Idan na gani na san me zan yi. So shine kawai price action. In ka kalli chart din tafiyar candle, movement candle, yanayin kasuwa me za ka yi, sell za ka yi ko buy za ka yi, shine kawai price action. Sell ya kamata na yi in anan ko buy ya kamata in yi anan. So shi ake nufi da price action. Sannan kuma shi fa price action abin da zai koya maka shine za ka san candle ɗaya bayan ɗaya ne, ɗaya bayan ɗaya, ba za ka san candle in jimilla ba. Akwai other strategies wanda za su nuna maka candle a gaba ɗayansa. Shi price action one by one haka za ka san candle, ɗaya bayan ɗaya haka za ka san candle, haka za ka san candle. So shi ake nufi da me price action. Kawai ka san movement na market, me zai faru a gaba, at least ka san me zai faru da me da 80 ko 90%. 80 ko 90% ka san me zai faru a kasuwa, shikenan ka iya price action. Ka iya price action. Da ka ga wannan me 1 2 3 candle, ka san sellers ne za su ga, za ka tafi da sellers, shikenan ka iya price action. Ka kalli kasuwa ka ga tana lower low lower high, lower low lower high, lower low lower high, ka san price action. Duk za mu zo mu yi su filla a hankali, amma yanzu muna introduction na price action ne, ba dole ne ku gane ba, amma dai price action kawai ka san movement na market, sannan ya baka hint, ya baka clue me za ka yi, me zai faru a gaba. Duk rigimar da ake kenan fa, me zai faru a gaba a kasuwa. Har yau da kasuwar kamata yau da kullum rigimar da kake, me za ka so ka ci riba. Shi ma prediction ne fa, shi ma prediction ne, maybe na me 80% in na siyo hatsi zan samu riba. Idan na yi sana'a kaza za ta bani riba kaza, in na juya sana'a kaza za ta bani riba kaza. Yawwa da ina yin elite wave strategy, yana bani riba kamar 70-60%. So maybe in na juya price action zai bani me, zai bani ribar ina zuwa barin an sawa. Assalamu alaikum. Na'am.
ai na ce maka ka hau group za ka gani kawai ka danna baka je a audiyon da na gaya maka ba na saka mana ka je ka gani na saka a group yawwa shine yawwa kaman kai ma kai predicting a kasuwa me za ka yi me za ka siyo ya baka riba so kaga shi ma daga ina sayar da hatsi so maybe sai na hango shinkafa za ta fi bani riba amma shi ma predicting ne ka yi searching ka yi survey market survey ka yi waye ka yi analysis ka gano cewar shinkafa sai ta fi baka riba akan masara so shi ma price action sai ka yi survey a kasuwa sai ka ce to sellers ne za su fi bani riba ko buyers ne za su fi bani riba sai in sellers ne za su bani riba in tafi da sellers in buyers ne za su bani riba in tafi da buyers shine kawai abinda price action yake nufi dala ku yi uzuri minti ɗaya da Allah yawwa to shine idan har ka iya wannan to ka iya price action insha Allah so wannan market gaba ɗaya tana tafiya da candlestick ne akwai wanda ba su san candlestick ba me ake nufi da candlestick menene candlestick mu ba history candlestick zamu ba ruwanmu da history saboda me mu mun zo mu samu yanda zamu kawai mu samu kuɗi ne a wannan kasuwa so saboda haka ba mu ruwanmu da candlestick history wancan masu rubuta littattafai su suke neman history mu nan kuɗi muke so mu samu so me ake nufi da wannan candlestick din me ake nufi da wannan candlestick din har muka fahimce shi sannan kuma muka tsallaka zuwa price action muka san yaya behavior su yake so shi candlestick duk lokacin da ka ga duk sanda ka ga me ko da yaushe in ga girin candle in ka ga girin candle ana nufin me ana nufin buyers masu saya kuma ko da yaushe masu saya sama yake yi idan ka ga me in ka ga red candle ana nufin sellers shi kuma sellers ko da yaushe ƙasa suke yi to wai dan kaga green candle ko kaga red candle a kowanne zaka iya cin riba kaka ce wai dan naga red faduwa ce a'a wasu da yawa suna cewa red faduwa ba faduwa ba ce a red zaka iya samun riba zaka iya faduwa a green zaka iya samun riba zaka iya faduwa a red zaka iya samun riba zaka iya faduwa a green zaka iya samun riba zaka iya faduwa a gane wannan mutane da suna cewa wai red in kaga candle yana red wai duk kana faduwa a'a ba haka bane ba haka kasuwar take ba yawa a green idan kai buy sai kandilan ka suka yi green ka ci riba idan kai buy maimakon candle ɗin ka yi green sai red ka faɗi idan kai sell sai kandilan ka suka yi ta tafiya ja so ka ci riba alhamdulillahi amma idan kai sell sai kandilan ka suka juya suka yi green ka faɗi so amfanin price action shine idan kai buy candle ɗin ka yi green ka gane cewar candle ɗin ka green zai sai kai buy idan ka je wajen sellers ka gane cewar candle ɗinka red zai sai kai sell don me don ka ci riba kai ba ka so kai sell kuma ka ga girin daga lokacin da kai sell ka ga girin fa faduwa ce so kake in kai sell ka ga red yana tafiya haka idan kai buy sai ka ga red to faduwa ce
kana so idan kai bai kaga green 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 yana tafiya. So haka wannan candle din yake. Mutane da yawa suna misunderstanding din wannan candle din, suna tunanin wai idan kai bai ya tafi idan kawai in kaga red red faduwa ce. Ba haka bane, ba haka ne bane. A red ana cin riba, a green ana cin riba, ya danganta da abin da kai. In sell kai yayi red, in sell kai so kake dama yayi red. Yadda ma zaka duba so kake ka duba ina ma kasuwa za ta yi red kai sell. Haka buy, idan kai buy kasuwa so kake ta green, ina kake nema ka nemi inda kasuwa za ta green sai kai buy, sai kai buy. So abin da ake nufi kenan. So mutane da yawa su gane wannan, mutane su gane wannan. Yawwa har yanzu akwai wanda ba su hau ba, amma dai maybe gobe ko sun samu matsala ne. Ba matsala insha Allah za mu ci gaba da mu. Sai shi kansa candlestick din. Candlestick yana da gaɓoɓi, yana da gaɓoɓi da dole sai ka gane su, za ka gane ma ya candle din yake. Duk lokacin da ka ga candle, wannan green candle ne, barin cire wannan indicators ɗin don a fi gani. Wannan green candle ne, wannan green candle ne. So kowane candle akwai inda yake budewa, akwai jikinsa, akwai inda yake rufewa, akwai jelasa, jeloli. Wani yana da jela ɗaya, wani yana da jela biyu. Akwai ta inda yake budewa, akwai ta inda yake rufewa, akwai jiki, akwai jela, akwai samansa, akwai ƙasansa. Kowane candle haka yake. Duk lokacin da ka ga girin candle to ta ƙasa ya bude ya yi sama. Duk sanda ka ga girin candle ta nan ya bude, nan ne open price na shi, nan ne ya bude open. Duk sanda ka ga girin candle nan ne open, nan ne close ɗinsa. Nan ne close, nan ne body nasa, jikinsa. Nan ne body. Open ta ƙasa yake buɗe sai ya rufe a sama ga jikinsa. Sai wannan fa ana ce masa me? Lower shadow. Wannan jelar lower shadow, ko ka ce wick, duk sunanta ne, lower wick, ko ka ce tail, jela. Lower shadow, wick, lower wick ko lower tail. Can ƙasa kuma ana ce masa low ɗin candle ɗin kawai low. Sama fa nan za ka ce upper shadow. Sorry, nan kenan.
nan za ka ce upper, upper shadow ko wick ko tail ko upper tail ko me, sai kuma high na candle, high can sama kenan, high kowanne candle, green candle haka yake faruwa, kowanne green candle haka yake faruwa. Akwai wanda ba shi da me, ba shi da upper shadow, kawai yana da high ne, yana da closing area, closing price, yana da high kawai, kamar nan kaga yana da high, wannan ma yana da low, amma ba su da me, ba su da shadow, ba su da wick, ba su da tail, kamar wannan gashi. Haga wannan candle din ba shi da tail, ba shi da wick, ba shi da shadow. Me garai, high garai, opening garai da closing da high da low kawai yake da shi. Duk za mu zo maganar su. So ko da yaushe haka za ka yi gane duk sanda ka ga girin candle, duk sanda ka ga girin candle, ka gane cewar ta ƙasa yake budewa. In ya bude ta ƙasa zai rufe a sama, zai yi tail, wani zai ba zai tail ba, wani zai lower tail, wani ba zai lower tail ba, wani kuma duk za su yi higher da lower tail din, ko lower shadow ko wick, duk sunansu daya. So haka green candle formation yake. Shi ma red candle daya juyawa kawai za ka yi. Shi kuma red candle, idan ka ga red candle, let's say wannan red candle ne nan, idan ka ga red candle shi kuma shi ma the same thing. Me bambancin su? Shi kuma ko da yaushe ka ga red candle ta sama yake budewa yayo ƙasa, ko da yaushe ka ga red candle ta sama shi ke budewa yayo ƙasa. Saboda me? Sai ka san wannan formation din zaka iya price action, sai ka san formation na candle, sannan zaka iya me price action. Kaga nan opening price, nan closing price, nan body, ga open, nan open ne, nan close, sorry wannan fa abun bai da daɗin rubutu yasa sai kun, nan close sai nan me, nan body, nan body, nan me high na candle din, high nan fa za ka ce mai shadow, nan shadow, wick, tail, upper ba, upper za ka ce upper nan, upper nan fa low na candle din, nan ƙasa low, nan ba za ka ce masa me lower, lower tail ko lower shadow, lower shadow ko ka ce wick ko ka ce tail, ko ka ce tail. To haka yake formation na candle kenan. Kowane candle abin da yake faruwa kenan. Idan baka ga wick ba, kawai yana da high, yana da closing price, yana da close, yana da low. In ba wick, inda wick za ka kira shi wick. So kowanne kuma da akwai
ma'anarsa a hankali muna tafiya duk za ku gane ma'anarsa. Na ga ana ta yin text, menene ne ba a ji ne ko me? Na ga chat da yawa. Ok, tun na da ni yashi. In ana ji a yi tick da Allah, wani ya tick. Yawwa. So haka formation na candlestick yake. So masha Allah, na gani ana ji. So haka formation din candle yake, masha Allah. Duk lokacin da kaga candle. Mashallah. Network ne ya yi disconnecting, kowa ya dawo. Network ne. Network ne ya yi disconnect. Yawwa. Network ne. Kowa ya kokari ya dawo. Akwai wanda yake cewa ban sa shi a, ban san ko ya gani ba. Sannan malam. Na? Na'am, ina ji. Da Allah, injiniya Anas ne ke maki dai da Allah mu yan mentor din nan akwai wani dan magana da ya kamata a ce mun dan yi da kai da Allah ko minti 15 ka ba mu ka samu lokaci ko zuwa gobe mu. To ba matsala. Masu mentor? Masu mentorship? To ba matsala. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam. Na? Na ga na sauka ne malam. Network ne. Kowa ya sauka ma ba kai kadai bane. Na da ce matsalar waya ta ne. Mutum 31 sun dawo. Malam kan magana da kai na red candle. Ina ji. Kan magana red candle da kai. Ina ji. Hello, ina jin ka. Network ne fa. Na dai kawai shi a ƙarshen tel ne. Yellow ne kawai da high kawai baya canzawa. Na'am, me kace? Ƙarshen wannan shadow din. Ƙarshen sa. Na green candle ka ce low ne. Shi ma red din ka ce mai kuma low ne. Kuma bayan ka ce yana juya amma wannan ba matsala bane kawai shi haka yake. To ai kai da kanka zaka san low ne. Ai nan ƙasa ba shi ake cewa low ba? Na'am. To ai ko ina nan low ne. Yake ka ce ne wai yana juyawa shi yasa shi na red da na green. Baya juyawa. Abinda nake da tel din green da tel din red duk low ne. Da tel din high yawa da tel din red da tel din green na sama da high ne. Illa iyaka shi green yana fara ta ƙasa ne. Yawa. Illa green yana fara ta ƙasa, red yana fara ta sama. An fahimta. Yawa. Amma duka low ne. Duka green da red low ne. Low na ƙasa, na sama green da red high ne. An gane. A wajen formation na candle ne. Yawa, formation na candle ne yake fara ta ƙasa, red green ya fara ta ƙasa, red ya fara ta sama. Shikenan. In ka fahimci wannan. To yayi kyau. Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To nace mana ya kamata mic ɗin da an sake kashe ta in ya so in ka dan ja karatu daga baya sai a kunna ai tambayoyi. Ba matsala. Haka muke yi dama. Kawai dai dan ya dan yi disconnecting ne so sun dan yi magana ne ba za a ki amsa ba. Za a kashe, za a ci gaba. Yawwa, so za mu ci gaba. So kun ga kamar wannan candle din, kamar wannan green candle din,
kun ga shi, kun ga wannan green candle din, kun ga me high nashi, upper shadow, tail, wick, menene tail, wick, shadow, closing price nashi. Saboda me yana faruwa ta ƙasa ne, opening price ya bude tana nan ma ga me tail da me wick da me shadow, nan ga low nashi, shi ma ga wannan red din na kusa da shi in ka duba shi ma haka yake, amma shi me opening price ɗinsa shi ya yi closing a ƙasa ne, sannan ya yi me ya bude a sama, ya yi closing a ƙasa, shi ma ga tail ɗinsa shadow wick, wannan tail shadow wick ga high nasa, nan kuma ga low nasa, ga shadow ga wick ga tail ga low nasa. So haka formation din candle ne yake, haka yake. To me yasa wai muke samun wannan wick din, wick wannan tail din? So ko da yaushe azumi na ce kaman red candle ne zai bude, idan red candle ɗinka zai bude me ke faruwa a samu wannan tail din? Red candle yana buɗewa daga nan sama ya yi ƙasa. To idan red candle ya buɗe a nan, idan red candle ya buɗe a nan gurin, abin da ya sake samun wick buyers ne suke shiga sai su tura shi ya sama. Idan suka tura shi ya sama sai sellers su dawo da shi ya yi ƙasa, ya dawo daidai wajen opening din, me ya tsaya a wajen opening din sai ya daɗa yin ƙasa. In ya daɗa yin ƙasa can ƙasa ya yi ƙasa sai buyers su kuma tura shi sama, in suka tura shi sama sai ya rufe a nan. Sai ku ga yayi haka, abin da ke faruwa kenan, ya bude a nan buyers ne suke shiga da farko su tura shi sama, in suka sai su zo hannun gurin sai sellers din su kuma dawo da shi iya ta a daidai inda ya bude sai yi wannan jelar. Idan ya yi wannan jelar bayan sellers sun dawo da shi inda ya bude, sai karfin sellers din ya daɗa tura shi ya ƙasa ya ƙasa ya ƙasa can ƙasa sosai, sai buyers ce kai bari ba za ku tsaya a nan ba, sai buyers sake tura shi sama, in suka tura shi sama sai su kasa tura shi ya wuce kuma can sama sai ya rufe a nan. Da ya rufe a nan shi kenan sai ga sama da tail ƙasa da tail, nan buyers ne suka tura shi, nan tail din buyers, nan tail din sellers, lower tail buyers, upper tail sellers. Saboda mai buyers ne suka kokarin shiga amma sellers din suka dade shi, sai suka fi karfi har suka yi ƙasa, da suka yi ƙasa suka zarto sai buyers suka sake tura shi, sai suka kasa rinjaye sellers, sai candle din ya koma mai ya koma red. Amma da a ce ko da candle din fa ya bude a nan gurin, abin mamaki sai mai sai buyers suka tura shi, sai sellers suka ga a'a suna ƙoƙarin shiga sai suka danno shi ƙasa. Idan suka danno shi ƙasa ya zo nan sai baya suka kuma tura shi har ya wuce fa inda ya buɗe din nan ya rufe a nan girin candle za ka gani. Duk da sellers ne suka fara shiga, wannan candle ɗin girin zai, saboda me a nan ya buɗe, da ya buɗe a nan gurin opening price ɗin a nan yake, amma farko me buyers sun shiga sai sellers suka shiga suka yi ƙasa, amma ƙarfin buyers din sai sa ya tura shi ya wuce inda ya bude sai ya rufe a sama. Dama mun ce muku ko da yaushe inda candle ya bude, idan ya rufe a sama green candle ne, inda candle ya bude in ya rufe a ƙasa red candle ne, shine kawai logic din. Duk candle din da ya bude a nan idan ya je ya rufe a sama green candle za ka gani, amma idan ya dawo ya rufe a ƙasa red candle za ka gani, red candle za ka gani. So shine logic din. So ta wannan ne za mu gane price action. A cikin candle ɗaya za ka iya gane
buyers ne suka fi karfi ko sellers ne suka fi karfi. Da haka kuma sai ka gane cewar ina kasuwa ta dosa. Sai wasu abubuwan kuma da su kara maka analysis da za ka kara yakinin cewar ga abin da zai faru a kasuwa, ga abin da zai faru a kasuwa. So shine price action. Ka san wannan candle din step by step. Yawwa, ka san wannan candle din step by step, sai ka gane cewar ga abin da ke faruwa a kasuwa. So yanzu bari dan nuna muku live candle. Bari ku ga live candle din nan. Ai kasuwa tana dan tafiya. Yanzu kun ga wannan candle din. Ok, an rufe kasuwar kenan. Bari mu buɗe. Yawo, so kun gani, kun ga wannan candle din yanda yake tafiya. Kun ga wannan candle din? Kun ga yanda yake tafiya? So bari wannan candle din ya gama ku ga me zai faru. Bari ya gama ku ga me zai faru. Minti ɗaya ne, bari ya gama. Yana gama za ku ga inda zai bude da inda zai yi ya je closing da me ke faruwa a cikinsa. Gashi nan wannan candle din yanzu za ku ga ya ƙare, yana ƙariya za ku ga sabo ya bude. Sabo ya bude a nan. So kun gani yana yin ja amma ya koma ya yi green. Kun gani? Kun gani? So ya bude daga ƙasa ya yi sama. Kun ga ana jawo shi ƙasa, sellers suna turo shi ƙasa, yana yin wannan wick din. Kun gani? Kun ga yana yin wick, yana shadow. Nan ma ya ɗan yi wick ɗan ƙarami a ƙasan kuka duba. Za ku ga akwai ɗan wick ɗan ƙarami. So kun gani still sellers ne suke dawo da shi ƙasa. Kun gani sellers ne still suke turo shi ƙasa. Amma kun ga buyers sun kuma tura shi sama. Kun gani? Kun gani? So kun gani? Yana girin ɗinsa gashi na ya so ya koma red. Saboda me ya zo daidai opening price. So still dai buyers sun ce ba su yarda ba. Kun gani? So kun ga ya rufe ana. Kun gani? Ya rufe me? Nan ne opening price. Sai ya closing ana. Amma fa sai da ya je nan wajen. Saboda mai opening price ɗinsa na nan. Sai ya tura sama har nan. Sai ya zo nan. Sai sellers suka dawo da shi sai ya closing. Saboda mai ya kasa dawowa gurin da ya bude ya yi ƙasa. Shi yasa sai ya closing sai ya green. Amma yanzu kun ga wannan shi kuma. Kun ga wannan wanda yake ranar dinnan. Da ya bude a nan sai ya green. Da ya green sai sellers suka dawo da shi. Sai suka wuce inda ya bude. Suka yi ƙasa da shi. So kun gani? So da a can zai dawo ya wuce nan inda ya bude ya sama. Green zai koma. Sai dai ya bakka da dogon wannan tail shadow wick din nan. Da a ce zai koma sama har ya wuce wajen opening price. So green zai koma. So haka candlestick formation din yake. Ka gani? Haga yayi. So kaga wannan ya bude. Ka gani ya tafi green. Saboda me da ya bude sama yayi. Green kenan. Kun gani? Green kenan. Kun gani? Kun gani? Ko wick din bai ba. Amma still fa zai iya yin wick din. Inda zai dawo kasa ya wuce ya kuma yin sama. So wick zai. So kun gani? Kun ga ya kuma dawowa. Kun gani ya dawowa. Kun gani? Wannan dan dawowar da yake sellers ne suke danno shi. Sellers ne saboda mun gaya muku ta sama dama an kuka ga rejection sellers ne. In ka ga wannan wick din ta sama sellers ne. In ka ga wick ta kasa buyers ne. So yanzu duk sellers ne suke danno shi kasa. Yake yin wannan dogon wick din. Kun gani? Kun ga gama? So haka za ka ringi dubawa step by step sai ka gane formation din candle din. Kun ga yanzu ka gane ta red candle yake faruwa. Me yake sa yana yin wannan jelak? Me yake kawo wannan jelak?
kun gane. Ina ne saman candle, kun gane. Ina ne kasan candle, kun gane. So yanzu zan kuna idan da mai tambaya sai tambaya, saboda yanzu na za ga time din mai ya kare. Mun riga mun saita time 9:30 ne, so maybe muna da wajen 20 minutes a yi tambaya. So mai tambaya sai tambaya sai mu karkare. Yawwa, amma dai har yanzu akwai waɗanda ba su hau ba, dan na jin wajen mu 42 ne, mun ga 34. So ga wasu ma ga suna sauka, ko network ne sauke su. So bari a kunna muku idan da mai tambaya sai yi. Amma da Allah inda wanda suke a gurin hayaniya dan Allah su matsa da gurin hayaniya, saboda mun kunna idan da hayaniya ma ba za a ji ba, ba za a gane tambayar ba. Duk wanda ya san yana kusa da hayaniya dan Allah ya matsa kafin a fara tambaya, saboda muna kunnawa inda da hayaniya tambayar ma ba za ta yi daɗi ba, amsa ma ba za ta yi daɗi ba, ba za a gane me ma ake cewa ba. Yawwa, yawwa na kunna inda mai tambaya sai yi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni na da tambaya. Ok, to. Tambaya ta ita ce, kamar yanzu misali ka shigo kasuwa sai ka ga kamar kasuwa tana down trade, za ta yi tabar karamin ingulfin za ta tafi down trade. Sai ka ga alamar candle din zai yi kaman ƙasa, sai ka flexing trading ɗinka a wurin. Ai ba mu zo saurara, ba mu zo kan trading ba, muna kan candlestick. A kan candlestick kawai za ka tambaya, wannan za mu zo a hankali a hankali. Ba mu zo kan kasa, ba mu zo kan kasa trading ba tukunna. A nan kana kan maya candle ɗin yake tukunna. Yawwa, nan kawai tambayar da zaka yi ya kasance kawai me baka fahimta ba game da kandil. Shikenan. Amma zancen ka ga ingulfin, ai mutane da yawa ba su san ma kandil din ba, bare su san ingulfin din. Ya yi jumping ne, idan ka flex in ka flexing trading akan kandil daya, idan yayi sama ba fara trading ba fara trading ba. Kana ji? Yawwa, akan single candle shikenan formation na candle za ka yi tambaya a kai. Formation din candle. Yawwa, za mu zo wannan, za mu zo kan placing din trading. Yau muka fara. Yawwa, malam ina da tambaya. Ok, to. Tambaya ta anan shine wai da akan anan gurin da kuma mai 200 da menene. Wani kandil din zan gan shi a nan gurin yayi. Malam ina ga ka dan fahimtar da su, ka san shi. Ina repeat ne amma ka fahimtar da su. Bayani akan abin da ya kamata a yi tambaya. Duk wanda zai tambaya ya wannan suna tambaya ne akan. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Magana ta ko? Ina ji. Wa alaikum salam. Ni na ga kamar akan topic nake magana ta ai yanzu. Me kake cewa? Ina jin ka. Yanzu malam a nan gurin zaka ga wani kandil din yayi gajere, yana nufin gajeren kandil din shi ma ɗaya time din su ɗaya yake da time din su. Yawwa, time din su daya. To wani na gan shi gajere, wani kuma sai in gan shi dogo. Duk time din su daya. Duk time din su daya. Kawai a nan bias in kaga candle, wannan candle gashi kato, wannan candle gashi karami, duk time din su daya. Duk time din su daya. Ya danganta da yanayin karfin bias. Yawwa, shine shine kawai. Ko kuma karfin sellers kuma bias. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To. Yawwa. Ni magana da zan yi shine kamar shawara ne, ko dai ban san da abin yake ba. Game da na farko, idan za a bamu dama mu yi tambaya. Okay.
a ringa fara gaya mana cewa akan iya topic din da aka tattauna akan shi. To ai mai gida a matsayin ka na dan makaranta inda ka taba yin karatu. Yawa, a ka'idar tambaya ma haka. Ba a fita daga topic. A ka'ida ko lecturer zo muku lecturing tambayar da ake akan abin da aka yi lecturing ake tambaya. Ba ka dauko wani abu daban ba. Yawa. Abin da zai tambaya kenan. Ba ka dauko wani abu daban. Magana na biyu. Sai magana na biyu shin malam wannan kamar wannan bidiyon da ake haka zoom din da ake yi in zai iya dan yiwa da a ringa dan mana ko bidiyo ne haka bayan an gama sai a tura mana. Ai akwai recording da ake za a tura. Yawwa to shikenan ni dama shine kawai magana. Akwai recording. Za a bude ba ku ji na ce muku kowa ya bude Telegram ba ban san ko kun je kun yi register ba. Za a sa shi a Telegram saboda YouTube WhatsApp baya dauka bidiyo, so a Telegram channel za mu nan isawa. Gobe za mu sa shi da safe insha Allah. Da safe za a sa shi gobe kowa sai ya downloading sai bita ya ta dubawa. Yawa ya je ya duba ya gani ba. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Ina bukatar link din. Yawa tambayar tawa ita ce malam. Wannan da ka mana bayani da ta kasa din nan kamar da Allah ya ƙara bayanin cikin minti 2 ne zuwa 3 wanne dan wannan me kace jelan nan da kai magana wannan shadow din nan da kai magana da lower na su nake so da Allah dan ƙara mana bayani akan su baka gane ta ba afuwan da Allah to na dan wannan ne yawa to dan shi confuse ne okay to abinda nace shine kaga idan candle ya bude anan candle ɗinka ya bude anan gurin abinda yake kawo jela yana budewa anan bias za su dan tura shi sama haka suna kokarin su mai da shi mai green suna kokarin su mai da shi green sai su ce a'a sai su dawo da shi kasa idan suka dawo da shi kasa daidai inda ya bude har sai su zarta su wuce gona da iri su wuce inda ya bude din su je can kasa so su ma can bias sai su ce a'a ba ku isa ba sai su turo shi sama su kuma sai su kasa zuwa inda ya bude sai ya rufe a nan gurin kana ji shine kawai sai ya baka wannan tail din shine kawai nan baya sellers ne suka danno shi yau kasa ya bude a nan baya suka tura suka yi kokarin su iya kokarin su a'a sai sellers suka rinjaya ya dawo har sai ya wuce inda ya bude ya zo kasa ya kasa sai kuma baya suka ce ba su yadda ba har ya zo nan sai suka tura shi sai closing ana to da ya rufe ana sai ga kasa yayi tail sama yayi tail shikenan da a ce bias ba su da karfi kwata da anan ba zai tail din ba sai ya rufe anan sai ka ga ba tail kawai yayi tail na sama ka gane ka fahimta da kuma a ce zai bude kawai anan ka gane da a ce zai bude anan gurin in ya bude a nan gurin kawai sai kama yin ƙasa bai yi sama ba sai kama yin ƙasa sai zo nan maimakon ya sama sai kawai rufe a nan kawai sai ga yayi dungu yayi haka kawai ba za ga he sai irin wannan shikenan wa alaikum assalam yawwa malam kanis ni tambaya ta anan shine akan time da kace duka da red candle da green candle duka duk time din su iri ɗaya ne ko duk time din su ban yi magana time ba abinda nake nufi shine wannan 1 minute candlestick ne shi ma wannan dan karamin 1 minute candlestick ne to wanne minti da aka gama shi ko haka yake a jikin abunan ne na ya da kai zaka saita za mu zo kan saitawa wannan ka ba wannan tambaya gani nan da karami da babba da ja da time din su daya duk miti dai ne nan bias sun tura nan volume ne karfin ban sai zan ce maka ba kamar kai ne da
a haɗa ka da wani yawwa kamar kai ne a haɗa ka da wani tsayin ku ɗaya nauyin ku ɗaya amma kai za ka iya ɗauka kayan da zai ninka nashi shi kuma zai ɗau ɗan ƙarami shikenan kaga nauyin ku ɗaya tsayin ku ɗaya komai na ku ɗaya amma ka fi shi ƙarfi karfin ku ba ɗaya ba ƙarfin ku ba ɗaya ba amma komai tsayin ku ɗaya kaga time ɗaya ne wannan kowanne minti ɗaya aka yi kowanne minti ɗaya aka gama amma ko me wani ya fi volume ya fi ƙarfi shikenan wani za a gan shi cikakke wani dan mitsitsi shine kawai wani mai jela wani mara jela shine kawai duk yawa wa alaikum salam tambaya ta anan shine yaya ake gane kasuwa za ta tashi ko kuma kasuwa za ta faɗi kai sauri wannan abun ya fita daga cikin sabon kai hakuri zamu zo wannan yi hakuri a tafi a hankali shi price action a hankali sai ka fahimci wannan sannan zaka zo ba ma sai an gaya ma ya kasuwa za ta tashi ba da kanka zaka gani ka gane da kanka zaka gani ka ce kasuwan nan tashi za ta yi ko faduwa za ta insha Allah nan gaba wa alaikum salam wa alaikum assalam aswana akramaka Allah yawa mafi rinjayen masu tambayoyi a gidan nan idan na lura da kyau ba ma su san ne trading ba da Allah ina ba mu mu haƙuri idan irin waɗannan tambaya dan Allah a dinga haƙuri malam yana ba su amsa saboda mafi rinjayen su ma ba ma su san menene trading din ba su taɓa yi ba wani kuma a'a ya shiga ne bai san ya yake ba ya ta ƙona kuɗin shi ko ta lalata kuɗinsa to yanzu ya kawo matakin da ya zo koyo inda ya zo koyo ya zo kuma malam yana iyayensa gurin bamawa kowa amsar da ta dace da shi idan ya tambaya to don Allah mu members na gida mu dinga haƙuri muna bamawa malam damar ya amma ya kasance tambayar da duk magana kaka take amma ya kasance tambayar da mutum zai tana cikin sharaɗi akan abin da aka zai tambaya yawa akwai tambayar da mutum zai akwai tambayar da mutum zai ma za ka ji kamar ma baya gurin aka fara kilas yawa baya gurin aka fara dole ma naga ga su ma sun hau yanzu nan ba daɗewa so kaga sun makara sai dai su jira bidiyo su jira bidiyo in ka dora bidiyon kawai sa kalla yawa yi su kalla to ka gani yanzu ka tambaya cewa ya za ka gane farashi zai tashi kaga ai ba ta taso ka fara ma yanzu za ka fara wajen aka yi hakuri duk lokaci zai yi za a je wajejen yawa insha Allah a hankali assalamu alaikum wa alaikum salam malam ni kuma nawa dai kaman suggestion ne zan ce okay to ina ga maybe wasu daga cikinmu ko kuma irin ba su saba online classes haka da sauransu ba. Shawara ne zan bayar idan mutum ya yi maganansa ya gama. Abin da ake bukata ya yi unmuting na mic nashi. Ko magana ya yi malam zai ba shi ansa ya kamata ya yi unmuting na mic nashi saboda shi ma maganan malam din zai fita yanda kowa da shi ne ai duk an gaya musu ai. Ba su saba ba ne amma hankali za su gane. sannan kuma abu na biyu idan mutum ya yi tambaya kafin malam ya ce wani abu ma za ka ji wani ya ce ba a zo gurin ba ko kuma ba topic ɗin bane da sauransu ba ka da wannan hurumin ka kai ɗalibi ne shi ma ɗalibi ne malam shi zai iya cewa ba a zo gurin ba ko kuma za a zo gurin ko an zo gurin saboda haka bar shi da malam idan yanzu na yi tambaya akan abin da aka yi jiya idan malam ya ga dama zai iya ansawa idan bai ga dama ba zai ansa ba saboda haka kai dalibi ba ka da hurumin cewa ba a nan muke ba ko ba mu gurin ba wannan hurumin malam ne gaskiya ne so dan Allah a ringa maintain discipline na class dan Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum assalam yawwa tambaya ta ni anan ita ce alal misali yanzu mu dauki wannan zan yi misali da wannan saboda malam ya gane abin da nake nufi wannan last candle din ja alal misali kaga misali da ya open daidai da ya fara na sama da ko wannan jan wannan jan kaga open din sa inda kake taba shine open din sa ko yawwa to da ya je
yayi wannan tel din ta sama offer tel to kaga dawo da yayi kaga sellers ne suka dawo da shi sai yayi tel sai yayi tel to abin da nake so ban fahimta ba shine a duk lokacin da candle ya je yayi offer sai kuma sellers suka dawo da shi suka turo shi ƙasa to shi kenan daidai inda ya taba din kenan saman ya zama shine wannan tel din tasa kenan shine tel din inda ya taba nan ba kaga ya nan ya bude anan to sai baya suka tura shi haka yana so suna so ya girin suna kokarin ya girin sai suka ce a sai suka dawo lokacin ma kenan mana daga lokacin da baya suka tura shi suke so ya girin a lokacin zan ke ganin sa a matsayin bulu dama ko a wani matsayin girin din a matsayin girin zaka gan shi yana koma amma sai su danno shi yana wuce inda ya bude din nan zai koma red red yana wuce wannan farashi tel dinsa ita kuma za ta fara daga inda kenan ya tsaya yawa daga inda ya bude tel din daga nan za ta fara sai ta tsaya daga inda ya bude yawwa na gane yawwa shine kawai na gane na gode na gane masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya malam ni tambaya ta anan wannan tel din da wata take yin dogo wata take guntu su ma duk abu ɗaya suke ne da abu ɗaya ne duk tel ce ga ta nan zangareriya kawai dai a price action idan muka zo zai nuna maka me yake nufi wannan din yawwa in muka zo maganganun an aka fara amfani da su yanzu fa muna so mu gane ma ya kan din yake ne ba mu zo ma mai amfani da shi ba in muka zo yin amfani da shi shine zamu rike bambancewa yawwa in muka zo yin amfani da shi zamu ga bambanci amma yanzu muna kan ma mu san kan din ne yawwa insha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Akwai wani kannel shi bai sama ba shi bai kasa ba ya tsaya wuri daya bayan da sai ba sellers ba bias haka ne indecision kenan hi bai sama ba bai kasa ba haka yake ba sellers ba bias yayi week kenan sosai kawai yayi week yayi week haka ne wa alaikum assalam shi ma su ma za mu zo kansu ba sellers ba bias wa alaikum assalam malam da Allah a da roƙo alfarma ni nake nema da Allah to dan Allah kaman wanda suke nan ko za a ce su siniyoyin mu ne dan Allah su daina mana dariya saboda ni a gani na yana discourage ai ina jin ba su ne ba su suka yi ma dariyar ba dariyar ba su bane na san a cikin mu babu wanda ya ma dariya ba a cikin sai bane yawa yan uwan sababbin ne zan fito ne magana malam ina jira aka ce roko aka ce to ba wanda ya ma dariya ya hakuri ba ni aka ma ba ni aka ma dariyan ba ma amma wallahi dalilin shigowar mu ma da ya kaji wallahi kawai dan kun malam ba yana da 2DZ kun yi tambaya mu amsa muku isa ya ba mu dama ba mu ce laifi ba amma cewa aka yi don Allah ai wanda kuma ya roƙa alfarma ai ba ya ce to masha Allah an gane daya saurara ka ji saurara ai shiru kana ji ka san abu ne online maybe ma can wanda yake dariyar da wani ne can yake dariyarsa sai ka ji kaman duk yana faruwa haka yawa ka yi wa mutane kyakkyawan zato ba yawa maybe da wani ne can ka san wani yana class din fa yana hira akwai lokacin da sai dai mu rufe akwai ran da ma wani da budurarsa ma ke hira in za ku tuna a wancan kilas din wallahi soyayya ya je na yi ya fi minti nawa muka rasa wane ne ya fi minti nawa yana hira da budurarsa so kagan ka ci an yi dariya kai ka dauka wai da ku ake wani ne can mai bi yana hira sabgarsa da wani ya dariya kuma shawarar da nake so baku a nan gurin ba wanda yake ganin kowa kawai wata tambaya kawai ka yi ta ko za a ma dariya yawwa
maka ba ina dariya in dai ka da haka za ka iya tambaya ka shi ke yawa oga ba mu ganin oga da shawara ta a nasara za mu dama dole ne ina na ma dariya ma sai ka fi kishi a ciki ai har yanzu ba ƙaraso inda za mu yi tambaya ba har yanzu muna nan muna jira amma ina ga a lokacin da kake magana insha Allah wanda yake tunanin an mai dariya gaskiya ne wani magana na sai mu tambaya amma ba ta cikin topic din da ake gaskiya shi yasa ne a nan wajen ma ba wanda ya san daga wani gari kake ma balle ya san abin da kai to idan da mai tambaya dai saura minti biyu saura 2 minutes zo kanka kawai faɗa baka faɗa kawai ka faɗa an baka amsa kawai ka din ma ta ma dariya wanda kuna ji na wajen nema ma wanda ya ce za ana mai dariya dinnan ya yi hakuri wata rana za a yi mai tafi insha Allah yawa to masha Allah wannan gaskiya masha Allah amma oga da assalamu alaikum wa alaikum salam amma oga shawarar da zan baya ka dan ƙara gargadan mutane akan dan Allah su rinka tsayar da tambayar su iya abin da akai a topic ba jama'a dariya din ma in ma yayi tambaya yanzu ba kawai tambaya akai kuma tambayar da kai ka san kawai wajejen ma hanya wajen ma ba a je ba amma kuma kai tambaya akai abu dole zaka ba mutane dariya amma kai tambaya akan abin da ka fahimta akan abin da aka koyi yau yawa shikenan ba jumping ba rushing a hankali za mu zo yawa ko na jiya ka je ka yi ta a group a baka amsa amma ni abin da na fahimta wani kuma yayi kyakkyawar fahimta kawai dai sai yayi tambaya ne gaskiya ni yanda na fahimta ke da albarka kamar yadda kai magana da wani kawai ba shi ma da abin tambayar ne kawai zai sai kuma ya kwaba da dole sai ma an yi dariya gaskiya ni ma na yi dariya da rawun ba su ba bias nan da malam ya ce mai saboda ka ga lokacin ba topic din ba abin da muka tattauna ba kenan kuma ya zo yayi wannan yawa in dai aka zo aka yi tambaya akan abin da aka tattauna wallahi zaka gama ba to me abin dariya akai yanzu a zo ai bayani akan game da wannan candlestick din kai tambaya akai to me za duk wanda ka ji an wa dariya ba wai akan candlestick ya tambaya dan Allah da zuwan da yake tambaya wanda sai tambaya sun ko da ba za ka mai dariya ba ma ya kamata a dakatar da maganar dariyar nan yawa to shikenan dai lokaci yayi insha Allah gobe za a bude telegram channel za a saka karatuttukan yawa da wanda bai attending ba da wanda ya samu matsala da wanda duk da irin wannan zai samu karatu cikakke sai downloading ya je ya natsu a guri ɗaya kalla insha Allah za a sa shi yaushe ne next class a gobe ne mana kullun ne zamu yi asabar da lahadi ne kawai ba class gobe yanzu zamu kuma hawa kullun ne asabar da lahadi ne kawai ba mu da class yawa insha Allah to masha Allah muna godiya ga Allah ya mana jagora to masha Allah to masha Allah yawa madalla yawa madalla har gizo